Salamu alaikum jama'a. Yau da bindo nake yi. Mr. Digital ake ce mishi ko Governor Digital ne. Jiya ido na ya nuna min. In a Kaduna nake ba zan kira sunan bindo ba, amma ni yar Adamawa ne a Garki da aka haife ni. Ni nis na Daura Birma ne. Kuma kowa ya san asali na a Adamawa State. So saboda haka ina da right da zan yi magana. Bindo kace kai Mr. Digital ko? Ka manta lokacin da muke saduwa da ni da kai a gidan Danjuma Jibrilla? Ka tuna lokacin? Kana nan mutumin kirki, mutumin adalci, ba ka karya. Amma yanzu ka tashi hanyar garinku. In mutum ya ce zai je garinku sai kafan shi ya shiga cikin potomi. Bridge upon bridge sun fafashe. Was that why you decided that Zaka Airport at cikin movie? Bindo, you went to Makkah, you went to Hajj, you went alive a ɗakin Allah. Ka faɗa akan cewa kai, akan cewa wai kai ka biya ma'aikatan local government salary su. Bindo, you're a liar. You lied about that. Ba ka son talakawa, Bindo. Kuma duk talakan da ya zaɓe ka, wallahi duk talakan da ya zaɓe ka baya son future ɗan shi ya ci gaba. Because in yana son future ɗan shi ya ci gaba, wallahi ba zai zaɓe ka ba. Ba gyaran kwalta da saka street light ba ne. Akwai talakawan Adama na shan wahala a kanka. Wata 5 ba salary? Bindo, what is wrong with you? I have tried to reach out to you. Na yi magana da Usman. Usman is your age. I have tried to reach out to Wakili Boya. Ya nuna bai san ni ba. Bayan da muna tare ni da shi. I have tried to reach out to a lot of people so that I can talk to you. All of them ignored me because I'm a nobody. Ko ba haka ba? To ina da 15,000 followers on Facebook. And this message I am very, very sure will get to you. Kar ka manta lokacin da nake zuwa in jan ɗauko maka 'yan mata a futi. Lokacin din ina da value a idonka. Ko ba ni da value a idonka? Bindo, mun san juna, ka kara kallon fuska na da kyau a gidan dan uwankan da ya rasu. Hanyar nan ni da na gani shine abin da ya dame ni. Can't you do something? Can't you do something? Yara suna shan wahala. Uwaye suna shan wahala. Mutane talakawa suna shan wahala, Bindo, abun yana damun rayuwa na. Why? Why have you changed? Why has Adamawa become like this, Bindo? Why have you done this to your people? Bindo, baka kyauta wa mutane Adamawa ba. Kuma mutane Adamawa ni wannan shawara ne nake so in baku. Politician din nan kamar irin su Bindo za su iya su 5,000, 10,000, 10,000 su baku. Amma ka ku manta akwai future na yaranku. Kuna da yara unborn children ɗinku. They deserve a future too. They deserve education. They deserve the best life house to offer. And Bindo cannot offer them all of that. Kaduba in ana ranging a social media. Adamawa State a Twitter is silent. Baku da ko media aid. Baku da wanda ma yake sayawa ya defending ɗinku on social media. I made the effort to try and defend you or tell you the truth. Waɗanda suke tare da kai, they refused. Kuna mun kallon karuwa yar iska shedaniya waye. Bindo, ku gyara. But duk wanda ya zabi Bindo, ni ba wanda ya biya ni ko sisi in yi bidiyon nan. Don ba wanda ya isa juye mun ra'ayi, ba wanda kuma zai juye mun ra'ayi a rayuwar duniyar nan. Amma zan faɗa gaskiya, iyakan abinda zaka yi bai wuce ka sa sojoji bane su kashe ni. Kuma bana tsoron mutuwa, saboda kowa zai mutu. Iyaka abinda za ku yi shine a kashe ni, a ce Amrobas ne suka kashe ni. Dama abinda 'yan siyasa suka saba yi kenan.